Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode mishi akan wannan dama da ya bamu, kuma nazo ne a wannan lokaci domin in yi magana akan wani abu da ya zamana ana ta maganan shi yanzu, shine maganar zina. Zina wannan ba kalmar ma ba ta da dadin ji, gaskiyar magana zina mummunar aba ce. Amma sai dai ba ana magana ne akan waɗanda aka san su da zinace suna yi a matsayin sana'a, suna yi a matsayin jin daɗi, a matsayin holewa ko abin da ya kama da wannan ba. Na san masu maganar suna magana ne akan fatawa ta idan mace ta shiga halin larura. Larura kuma wani abu ne mai faɗi. To shin ta iya yin zina don ta ci abinci? Bana so kai tsaye mu je ga maganar tukun, sai na fara magana akan cewa waye ma mai fatawa tukun. Shin kowane wanda ya iya fassara ko ya samu hasken kyamara ta bidiyo ko ta Facebook a gaban shi sai ya bada fatawa? Ba haka abin yake ba. Fatawa ba kawai fassara ba ce, ilimi ne mai zurfi. To amma da yake ba za mu yi darasi a kanta ne yau ba, to ina so ne mu yi magana akan maganar larura da zai sa mace ta yi zina. Galibin masu magana suna nuna cewa kawai ai ba wani abu, kawai ba za ta yi ba, kawai wuta za ta je in ta yi zina. Ba haka ba ne. Mu duba shari'a fa tana son sassauci ne ga mutane, ba tana so ta tsananta wa mutane ta jefa su a wuta ba ne. Ana magana ne akan cewa larura ta samu. Larura kuma tuqaddaru bi qadariha, ana kaddara ta ne da yanayin yanda take. Menene ya faru kuma ya ya faru, to menene mafita? Tanan ake kallo. Babu malamin da zai ce zina kai tsaye halal ce, ko wanda yayi zina dan kawai kana jin yunwa ka je kai zina. Ba haka aka faɗa ba. Abinda aka ce shine larura ta kai larura, kuma akwai larurar. Abin mamaki shine a lokacin da ake wannan magana an ɗebi mutane 50 a zamfara, da yawa daga cikin su mata. Idan aka ɗebi mata aka kai su jeji, me ake musu? Kana tsammanin ba fyaɗe za a musu ba? Kaga wannan wani yanayi ne. Ba za ka ce wacce aka mata fyaɗe ta yi laifi ba. To haka matar da yunwa za ta iya halakar da ita da 'ya'yanta. In ta je ta yi zina tana ƙyamar zinar, ta yi da laruran ta ciyar da 'ya'yanta, ta ciyar da kanta, su fita daga yunwa, wannan ba za ta je wuta ba. In kai ne ma mai wutar, sai ka je ka sa ta mu gani. Allah ne kawai zai iya sa ta a wuta. Kuma shi ɗin shi ne ya ce idan mutum ya matsu, famani turra gara bagin wala adin fala isma alai, mushe ma an ce mutum ya ci yayi guzurinsa. Abin da ya kamata mu yi fa ba tsaya za mu yi ta tsanantawa ba. Mu yadda akwai matsalan nan, mutane na cikin bala'i, sannan kuma mu yadda cewa aikinmu ne mu yi kokari mu sama musu mafita. Dan me ba za a yi tunanin samar da hanyar da zai rage wa matan nan raɗaɗin damuwar da suke ciki ba? An kashe mazajensu, an bar su da 'ya'ya, ana ɗiban mutane ana kai su abin nan. Kawai mu tsaya mu ta tsananta fatawa, shi ne mafita? Ba shi ne mafita ba. Don haka ina jaddada cewa a bisa larura, idan larura ta yi larura, an duba kowace hanya da za a iya samun mafita ta ƙi yin aiki, an rasa yanda za a yi, yara za su iya mutuwa, za su iya kwanciya da wata mummunar rashin lafiya. Mace ta yi zina ta ciyar da su, ni a fahimta ta bana ganin cewa ta kai ga wai za ta shiga wuta. Sai dai kawai mu yi fatan Allah sa kada a wuce gona da iri wajen amfani da wannan fatawar. Kuma mutane su gane cewa ba fatawa ke lalata mutane ba. Yanzu mutanen sun lalace, fatawar ce ta kai su ga lalacewar? A'a, kamata a yi mu nema musu mafita, mu musu addu'a. Waɗanda suke yin zina saboda holewa, saboda jin daɗi, saboda sha'awa, to Allah ya shirye su su daina. Waɗanda suke yin zina
saboda neman kuɗi Allah ya shirye su su daina. Waɗanda wata larura ta sa suke yin zina Allah ya ba su mafita su daina. Ba tsanani zamu yi ba ƴan uwa, lokaci ne na mu jawo su a jiki, mu karantar da su, mu nemi menene yasa ma suke yin wannan abu, mu tambaya me yasa kike yin zina, sai mu ba ta shawara. Akwai wani scenario da zan ba ku labari mai fita da hankali. Wani mutumi ne yana da kokari a masallaci, ana ganin shi koda yaushe a sahun gaba, amma kowa ya sani ga yar sanan tana ta yawo a unguwa da katotuwar waya, tana kwalliya ta fita ba san inda take zuwa ba, amma ana tsammanin zina take. Yau a zo a dauke ta da wannan mota, gobe a zo a dauke ta da wannan mota. Ranan nan sai aka tara committee, aka kira shi aka tsiye shi a masallaci cewa kai dattijo ne, gashi nan yanzu kana ba mu kunya yarka ga abin da take yi. Yayi shiru yayi ajiyar zuci, yace to dan Allah ina so in tambaye ku, don Allah a cikin ku akwai wanda zai fito ya auri wannan yarinyar? Don Allah ina tambayen ku, a cikin ku akwai wanda ya san yanda nake ciyar da gidana? Wannan yarinya da kuke gani ita take rike da gidan, wasu sai hawaye. Gashi dai bawan Allah ne, yana son Allah, yana tsoron Allah, yana zama a wurin karatu in ana yi a masallaci, yana iya kokarin sa wajen ibada, amma kuma me talauci baki ya sa shi a gaba, bai iya ciyar da gidan shi. Wannan yarinyar ita take fita ta je abinda ta samo ta zo ta kawo ta ciyar da gidan. Sannan kuma gashi ba ta da aure, ba ta da miji, ba wanda yake neman ta da aure. To yaya zai yi? Irin waɗannan abubuwa mu fuskance su da hikima, mu yi kokarin jawo mutane a jiki, muna nuna musu hanyar da za su samu mafita, ba kawai mu yi ta kai su wuta ba. Ina fatan Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.